Salamu alaika shugabana mai gida Ibn Abdu kai na ce so jagaba ya muradin ruhi yaushe gamo na amince da kai na saba shugaba Ibn Abdu shi mai gida yaushe gamo ka sanya na zamo da shugabana ya Allah yau magani na dawo ka bani komi zani koma gun Rasulallah mai mun komi na man abin so ya Allah yau ba ka bani zani koma ya Allah ka iya mini dan kawadan da kwai dama ya magagi ka sani duka yanda ruhi na kuna take rishin gamo da shugaban halitta ina ke su mai gida manzo rasulu tausaya mani shugaba na kamuce kuka ke yi shugaba yaushe gamanmu da kafarin gari mai gida na amince na bi ka Rasulallah ya na sama ba irin ka nuru Allahumma bai tamkar ka shugaba kai kadai ne ban ji wanda ya kai ka ba kowa aka sanka kalmin ka ke nabi shugabana ai kai ne karshen dukan matsayi ga haske ga feshi shugabana wane ya gana da rabu bai yi komi ba wace rai ce za ta iya in ba ta ka ba almustafa na amince ni da kai kaunar ka ce ban azaba mai gida munin hali ka yafe mai gida ka kula da mutu ka share kuka na Rasulallah nema nike yi dare da rana shugaba wa ina nike je in samu abin bukata ya Rasulallah ya imami shugaba na shi gida na tako ni gidan ka zanje Mustafa bani masauki a gidan ka Rasulallah bani gurin zama kusan ka ya Habiballah tamamana ko karbe ni ya umma badan haliba da ayyuka ya ummana mutete ne bai da komi bai san komi ba bai ji na ke so ni ta yi ba wasa ba in badan haliba na Allah tare da Muhammad yaya za a yi in yi yabo ga Habibuna ya Rasulu na aminta da kai Nabiyullah ya Habibu na taho a gurin kadi salamu alaika Mustafa ya mai gida salamu alaika ya imamin